A tsakiyar watan Yuli, yara guda uku masu suna Maryam, Abdul-Jabbar da Jafar na kan hanyar komawa gida daga makarantar Langai, wani yanki da ke kan iyakar jihar Bauchi da Plateau. Babbar yaya ga waɗannan yara mai suna Maryam ta tambayi mahaifinsu cewa ina Isa Musa yake, sai mahaifiyarsu ta kada baki ta ce yana nan dawowa gida. To sai dai wani abu da mahaifiyarsu da yaran ba sani ba shine a daidai wannan lokaci ba za su sake ganinsa ba. Bisa zargin hallaka shi da ake yi wa wata tawaga ta musamman da ake wa lakabi da Babeli. Wiki Times ta wallafa wannan binciken kwakwaf kan wannan dambarwa a ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar 2022 kan wannan zarge-zarge da ake yi wa tawagar ta Babeli. Shi me wannan binciken kwakwaf da Usman Babaji ya jagoranta ya kunsa? Wani irin zarge-zarge ake yi wa wannan tawaga ta Babeli? Wani martani tawagar ta Babeli ta bayar? Ya zanga-zanga ta gudana a garin Lere bayan gano gawarwaki da ake zargin mambobin na Babeli da hallakawa? Shin wace irin rawa jami'an tsaro suka taka domin kwantar da hankalin jama'a? Shin wani ƙoƙari gwamnati ke ta yi domin samar da zaman lafiya a waɗannan wurare? Sai ku biyo mu don jin amsar dukkanin waɗannan tambayoyi a cikin binciken. Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa cikin wannan shiri na binciken kwakwaf. Shiri ne da ke kawo muku fassarar binciken kwakwaf da Wiki Times ta yi zuwa harshen Hausa. Za ku iya bibiyar Wiki Times a dukkanin shafukan sada zumunta. Labarin marigayi Isa da ke rayuwa a yankin Langai a ƙaramar hukumar Manguta jihar Plateau ya fara ne daga yadda ya tsallake rijiya da baya a yunkurin hallaka shi da aka yi a shekarar 2001 a yayin wani rikici da aka yi a yankin Fancin. Ya samu kammala karatun NCE kuma yana koyarwa a makarantar firamare, inda kuma da yammaci yake buɗe shagon shi na aski domin rayuwa ta yadda za a rufa wa kai asiri. A watan Yuli, wasu masu aikin tsaro da ake kira da Babeli suka kama shi, inda aka yi zargin alakanta shi da ɗauke wasu yara guda uku, wato ya yi garkuwa da su. Bayan nemansa da aka yi ruwa a jallo, an samu gawarsa ɗauke da raunuka a dajin Lere da kuma gawar wasu mutum biyu da aka bayyana da suna Alhaji Goma da Babangida, su ma duka 'yan yankin ne na Langai. A cewar Ikilima, matar marigayi Isa, dajin na Lere da ake wa lakabi da Sambisa wani wuri ne da ta zargi tawagar Babeli suna hukunta waɗanda suka kama ko kuma ake zargi da aikata laifi ba bisa ƙa'ida ba. Babeli dai na aiki akan duk wani rahoto da suka samu na satar shanu, garkuwa da mutane, da 'yan bindiga, da masu fashi da makami da sauran manyan laifuka. Shin koya aka gano gawarwakin mutanen wanda hakan ya haddasa zanga-zanga a wannan yanki? Bayan gano gawarwakin mutanen, an shiga tashin hankali da jimami a Lere da ke iyakar Bauchi da Plateau. Zanga-zangar da ta ɓarke ta share awanni 5 kafin shugabannin ƙungiyar manoma na Miyatti Allah Cattle Breeders Association (MACBAN) su yi ƙoƙari wurin kwantar da hankalin jama'a. Shugaban ƙungiyar Miyatti Allah Cattle Breeders, Abdullahi Nura, ya yi Allah wadai da wannan batu, kuma cikin hawaye ya ce ba lamari ne da za a lamunta ba. Ya ce kamata ya yi a kama waɗanda ake zargi zuwa kotu, idan kuma aka kama su da laifi za su goyi baya a hukunta su a gaban shari'a. Shugaban ƙungiyar na Miyatti Allah Cattle Breeders ya yi zargin cewa Babeli su ne suka hallaka waɗannan mutane da aka ga gawarwakinsu da tallafin sarakunan gargajiya. A nashi ɓangaren, kwamandan Operation Safe Haven da ke kula da yankin Gindiri ya kai ziyara wurin masu zanga-zangar a wancan lokaci da lamarin ya faru. Ya kuma bayyana kisan gillar a matsayin zallar rashin adalci. Ya ce bai ga wata alama ta adalci na yadda aka kashe waɗannan mutane ba. Daga bisani, zanga-zangar ta lafa, sannan aka binne gawawwakin cikin yanayi na tsaro. Shin wani irin mawuyacin hali aka jefa 'yan uwan waɗanda aka hallaka? Mahaifiyar Isa Musa, Fatima Abubakar, ta buƙaci mahukunta da kada su ɗaga wa 'yan Babeli ƙafa, kar a bar su ba tare da an hukunta su ba. A cewar mahaifiyar Isa, 'ya'ya da ya bari na gararan ba a gari saboda ba sa iya ɗaukar nauyinsu su yi karatu. Ikilima Isa da ke a matsayin matar wanda aka hallaka ta faɗa wa Wiki Times cewa an kama mijinta yayin da yake komawa gida daga asibiti bayan ya ziyarci ɗan uwansa Kabiru Musa da yake asibiti. Ta ce Isa Musa mutumin kirki ne a iya saninta, tsawon shekarun zai kwashe suna rayuwa aure shekara 12. An kama Isa ne tare da abokinsa Isiyaka, kuma an azabtar da su bayan duka da suka ci a hannun mambobin Babeli. Abokin Isa da aka kama su tare
ya ce akwai naira 7,600 sun karɓe kuma sai da suka biya naira 60,000 kafin aka sake shi. Salisu Abubakar da ya shallake rijiya da baya ya ce an kama su ne tare da ɗan uwansa kuma ba beli ne suka kama su tare. Ya faɗa wa Wikitimes cewa bayan kama su an kai su wata firamare da ke Lere aka kuma azabtar da su, daga nan ne aka kai su wani wuri da ba su sani ba. Shi ko Alhaji Baballiya ƙauren Boto ɗan shekara 55 an kama shi ne saboda sunansa ya yi kama da wani wanda ake zargi. Basaraken gargajiya da yake yankin na Lere, Aliyu Ladan Bawa, ya musanta cewa shi ne ke ɗaurewa waɗannan tawaga gindi, kuma ya ce ba a wurin da ke ƙarƙashin ikon shi ba aka aikata wannan kisan gilla. Ya ce shiri ne na masu aikata laifi da suka hallaka mutanen suka kuma bar gawarwakinsu a garin domin su haddasa masa rikici. Ya ƙara da cewa babu wani shugaba da zai so ko kuma yake goyon bayan hallaka mutanen shi. Wikitimes ta share tsawon lokaci tana bibiyar gamayyar ta Babeli don jin ta bakinta kan waɗannan tarin zarge-zarge da ake yi wa mambobinta, to sai dai hakan Wikitimes bai cimma ruwa ba. Amma wata majiya ta faɗa wa Wikitimes cewa tawagar ta Babeli ba ta da takamaiman adireshi. Shi me hukumomi ke cewa kan wannan batu? Ahmad Wakil shine mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi. Ya ce ba zai ce komai ba kan wannan batu, sai dai ya buƙaci Wikitimes ta tuntuɓi gwamnatin jihar da sauran jami'an tsaro. Amma Yakubu Barau, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi, ya ce bai san gamayyar ta Babeli ba, sai dai ya buƙaci a yi sahihin bincike akan wannan lamari domin gudun hallakawa da azabtar da waɗanda ba su ji ba kuma su gani ba. Shi ma mai baiwa gwamnan jihar shawara kan tsaro, General Marcus Yaki, bayan gayyatar Wikitimes ofishinsa, ya ƙi cewa komai kan ayyukan gamayyar ta Babeli. To wani mataki gwamnati ke ɗauka domin inganta tsaro a jihar ta Bauchi? Bayan wannan binciken ƙwaƙwaf na Wikitimes, a ranar 10 ga watan Oktoban 2023, Wikitimes ta wallafa wani labari da ya rawaito yadda gwamnatin jihar Bauchi ta tashi tsaye domin magance matsalar tsaro. Gwamnan jihar Bala Abdulkadir Muhammad ya ba da kyautar babura na hawa guda 30 ga 'yan bijilanti a yankin Tafawa Ɓalewa da kuma kuɗi naira miliyan 10 domin ƙara musu ƙwarin gwiwa bisa yadda suke aikin samar da tsaro a wannan yanki. Gwamnan ya faɗi haka a lokacin da ya ziyarci yankin Lere domin jajanta musu kan wani hari da aka kai, inda jami'an tsaro suka yi rugu-rugu tare da hallaka 'yan bindiga guda 60 da kuma ceto rayukan mutane 29. Gwamnan ya ce an cimma wannan gagarumar nasara bayan aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan bijilanti. Da haka ya ce waɗannan tallafi na kayan aiki ga 'yan bijilanti yayi ne domin ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ya ce akwai shirye-shirye na inganta tsaro da samar da matasa guda 20,000 da za su taimaka wurin inganta tsaro a jihar. Da yake tsokaci a wannan taro, Jamilu Aliyu Bawa, basaraken yankin na Lere, ya ce 'yan bijilanti da mafarauta na yankin suna shirye domin tabbatar da fatattakar 'yan bindiga da kuma kubutar da waɗanda suka rage a hannunsu. Shi ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, a yayin wannan taro, Muhammad Awal, ya yaba wa gwamnan bisa aiki tukuru da yake yi wurin tabbatar da tsaro da kuma taimakawa jami'an tsaron. Wannan binciken ƙwaƙwaf da na fassara wanda Usman Babaji ya jagoranta, jaridar Wikitimes ta wallafa shi a ranar 16 ga watan Nuwamba, da ke rayuwa a yankin Lere inda wannan dambarwa da matsalar tsaro ke faruwa. Wani hali ake ciki a yankin a halin yanzu? An samu wani sauyi ne? Wani sauyi aka samu a garin na tawagar Babeli? An samu ingantuwar tsaro kawo yanzu a yankin? Sai ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, ko ma ku aike mana da saƙo kan wani batu da kuke son Wikitimes ya binciken ƙwaƙwaf ta email bincike@wikitimes. Sai mun haɗu a shiri na gaba.